Umar Hashim. Wai me yasa duk lokacin da na ba da sako na ce a ɗauko min kuɗi sai ka hana? Me yasa? To ai ranke daɗe ni aiki nake a wannan ma'aikatar, kuma aikin da aka ɗauke ni shi nake yi, ko ba gaskiya ba? Saboda haka duk wanda zai fitar da kuɗi kowane ne sai na ga sa hannunsa sannan zan ba shi kuɗi kowane ne. Umar Hashim, kuɗin naka ne ko na gidanku ne ko kuma kana da gado da shi? Ranke daɗe, kamar yadda na gaya miki aiki aka ɗauke ni a wannan masana'anta. Abin da nake son ki sani shine ko Alhaji Matawalle ne ya zo wurin nan sai ya rubuta min na gani sannan zan ba shi hannu. Umar Hashim, fitan min daga ofis, fita na ce, ka fita na ce. Jimana, ɗan zo. Ba zan yafe maka laifin da ka aikata min ba yanzu, saboda kana jan da izza. Gobe yanzu nake so ka zo ka bani haƙuri ka durƙusa ka goge min takalmin kafata. Za ka iya fita? Ka fita na ce! Shi kenan. Amma? Ka fita. Okay. Umar. Say,
Malam Umar Hashim, wai me yasa duk lokacin da na ba da sako na ce a ɗauko min kuɗi sai ka hana? Me yasa? To ai ranke daɗe, ni aiki nake a wannan ma'aikatar, kuma aikin da aka ɗauke ni shi nake yi, ko ba gaskiya ba? Saboda haka duk wanda zai fitar da kuɗi kowane ne sai na ga sa hannunsa sannan zan ba shi kuɗi kowane ne. Umar Hashim, kuɗin naka ne ko na gidanku ne ko kuma kana da gado da shi? Ranke daɗe, kamar yadda na gaya miki aiki aka ɗauke ni a wannan masana'anta. Abin da nake son ki sani shi ne, ko Alhaji Matawalle ne ya zo wurin nan sai ya rubuta min na gani sannan zan ba shi hannu. Umar Hashim, fitan min daga ofis, fita na ce, ka fita na ce. Ji mana, ɗan zo. Ba zan yafe maka laifin da ka aikata min ba yanzu, saboda kana jan da izzati. Gobe yanzu nake so ka zo ka bani haƙuri ka durƙusa ka goge min takalmin kafata. Za ka iya fita? Ka fita na ce! Shi kenan. Amma? Ka fita. Okay. Umar. Hassan